kai tsaye ne zai kai ka inda zaka kalli wannan film din ba tare da ka sa fasfo ko kuma ka sa wani makullin sirri ba. Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin kararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin dora sabuwar. Barkamu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyo. Yau film din mu na yau wani sabon film ne wanda Algaita ce ta fassara shi, kuma sunan film din Tanka. Shin ka taba kallon wannan film din mai suna Tanka? Idan ka kalle shi to na san za ka yi marmarin sake kallon sa. Idan baka kalle shi ba to na san zai matukar burge ka, domin ka sha ganin tallar wannan film din ba adadi mai baka san da za ka kalle shi ba saboda babu shi a YouTube. Wannan film ne mai inganci mai suna Tanka, kuma film ya samu ingantacce fassara daga Algaita Studio. To da farko idan kana so ka kalli wannan film din ba tare da ka sa fasfo ko kuma ka samu kullun sirri ba, ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan film din. Zamu nuna maka ta yadda zaka kalli wannan film din ba tare da ka sa fasfo ko kuma ka sa wani makullin sirri ba. To mu je kai tsaye ta yadda za ku kalli bidiyon din. Kaga nan inda an rubuta Tanka na 1 da na 2, sabuwar fassarar Algaita, zaka danna rubutu ne haka kawai. Kana danna rubutun zaka ga kasa inda aka rubuta Tanka na 1 da na 2, kawai zaka danna shudin rubutu, wannan bulan rubutu zaka danna shi ne haka kawai. Kana danna shi kai tsaye ne zai kai ka inda zaka kalli wannan film din ba tare da ka sa fasfo ko kuma ka sa wani makullin sirri ba. Mun gode. Idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel, kada ka manta da danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ci gaba da sanar da kai da zarar mun ɗaura sabuwar doka. Mun gode.